kadari kowa bawa ne gaban ka manzan Allah. Ya azimal kadari kowa bawa ne gaban ka manzan Allah. Zuljalalu makagi tabarakai mun dauki sanya ban annabu wanda shi ya kawo mulki, wanda duka halittu kasansa ke yin aiki, shi yake raba nutsuwa rasulun na cikin Allah. Jijiyar ilimi wa ya ganka kuma ya barka, titira fa yake bafuka fiki mai maka, gaba tashi sama yake kaji mai laulaka, mai fada a rike agun sai fa manzan Allah. Ya azimal kadari kowa bawa ne gaban ka manzan Allah. La ilaha illallah annabi ne na bika, dukkanin matsayi an tattare an baka, ga fama ceto an tattara an baka, dole ne fa a bika a soka kuma dan Allah. Babatin in yi jira kwakin yabo zan fada, ɗabu ma'aiki ka bani dama na faɗa, mana in taiban ka ai ta ji kuma faɗa, a ce ma'aiki ɗaya ne ba na biyan ka wallah. Da sahabbai sai kake mulkin duniyar mamai tukubbai, mai isa da mukami a bika shine daidai, annabin kasaita wa ya kai ka na Allah. Dukkanin manzanni su ma suna bayanka, dukkanin annabawa su ma suna bayanka, ka sahabbai su ma ai suna bayanka, kai ilahu ya baiwa kuma ya har da masalla. Ya azimal kadari sallah in banta manzan Allah, wai kawo ibadar in banta manzan Allah, wai kawo azumi in banta manzan Allah, wai ce abu Allah in banta manzan Allah. Yan uwa hattara dai abi shi shine sauki, dan fashi aka yi duniyar aka yi mulki, dan fashi aka yi mu aka babu mu sauki, dan fa mu so shi ba wa za mu so dan Allah. Azizu fafi irinsa, shi ilahu ya tsara ya ce da yi ruhinsa, shi da shi ɗaya ne ka ji ni kuma ba wasa, in ka je can fa annabin za ka sha wahala. Ai ka so annabi shi ne nan hutunka, ka rike annabi shi ne jin daɗinka, sanka ne a jini na annabi dole faɗarka, ba kamar annabi na faɗa har agun Allah. Ya azimal kadari ka faɗa min ɗan uwa waye shi, ka ji sunansa a ƙur'ani ka faɗe shi, ko ko ka ji Zuljalali ya ce a zaɓe shi, ko ko dai an haɗa sunansa da sunan Allah. Ɗan uwa to a ciki faɗa min abin da ka ji al'ummar shi ko ko mulkinsa ka ji tarihinsa ko bugamansa ka ji. Ɗan uwa me ka ji ne ka bani ansa dan Allah. ƙarya ne ka taka birki dan uwa ka kama manzan Allah, shugaba zikuwa ka tuna dan shi aka yi mu mai budurwa da yatsunsa dan baiwa ta manzan Allah. Ka cikakken namijin da rabbana ya naɗa shi, ka cikakken sarkin da rabbi ke gadin shi, ka haɗaɗɗen jarumin da babu mai tanka shi, shi kaɗai ne kuma ba kamar sai ya nurullah. Ya azimal kadari kowa bawa ne gaban ka manzan Allah.
daban da mutane a ko'ina har sammai, shi zubinsa daban ne a ko'ina mai takwabbai, ko iya nan na tsaya na bayyane dalla-dalla. Ya azimal kadari kowa bawa ne gaban kamar zan Allah. In ka jance subhatullahi ai ɗaya ne, Rabbu ne ya haɗe kyau ya baiwa ya Ahmad ne, mai zubabban gashi har baya ai annabi ne. Wayo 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 kyau ya Allah, ya fi kyawu kyau mai isar ai ɗaya ne, ya fi Yusuf kyau wa yake fatawa ne, mai walwali mai sheki annabin ai ɗaya ne, shi ɗaya ne mudubin ilahu manzan Allah. Alhamdulillahi rabbana na gode, kai na roƙa kuma sai ka bani, kai na ya buɗe, gashi yau ma ka ƙara bani to na gode, kai mana da faɗi dan isar habibi Allah. Babatin na tsaya dole ne na sa Fadimatu, yar gidan annabi ce sai ya da Fadimatu, mun turkusa a gaban kiki ba mu ya Fadimatu, dan isar annabi wanda shi ya kawo Allah. Ya azimal kadari kowa bawa ne gaban kamar zan Allah. Siguwa kayi daban mai zubabban gashi, wakatta kayan yorai babu shi wallashi, kaga sarki sarki mai dogon mashi, mikal aya namijin duniya sadaukin Allah. Namijin ai ɗaya ne shi ajinsa daban ne, ba a yi markishiya ya kamata a gane, dansa Allahu ya ba mu damar motsi ne, dansa Allahu ya ba mu lafiya da walwala. Kafin na tsaya dole ne na sa babanmu, shi yake ta kiran mu zo mu so manzan mu, Baba Shek Malam Silla ne yake daɗa bamu, madarar ƙaunar ya Habibu manzan Allah. Ya Rasulallahi ka karɓi tawa kasidar, ka ce Isa ‘yan auta ka zo ka je ka Madinar, dan na zo ni Madinar ka sani in ta kasidar, ni kwa ‘yan auta sai in tashi in ta yawansa. Ya azimal kadari kowa bawa ne gaban ka manzan Allah. Rabu kai da salati ga mai gidan annabta, wanda dansa akai duniyar kuwa ya santa, kai kaɗai ne masani uban gidan kasaita, malaman arifai kai kaɗai ne zalla. Rabu sarki Allah a nan gurin zana tsaya, Alhaji ba jira na annabi ba karya, ƙara jani jikinka ya shugaba karki tsaya, na riko da batula mai santa baya wa Ya azimal kadari